Me yasa za ka kashe kuɗi da yawa wajen sayan data alhalin za ka siya da kuɗi kaɗan kuma ka samu quality mai inganci. Idan kana amfani da line MTN don ka tsaya kallon wannan bidiyon, in ko kana son rage sai na shi kwanta sai da na san in ka kallon wannan bidiyon a ƙarshe daga baya za ka min godiya. Shin ko ka san cewa za ka sayan 10 gig data a dama da naira 3,000 na kira kuma akan naira 3,200 kacal. Sannan wannan abin za a yi a kowane line ba yin SSD ba bane za ka ce ka gwada ba zai ba offer bane za ka ce you are not eligible, wannan zai yi a kowane line MTN ka gwada. Idan ba ka following na ka yi following na sannan ka yi like na wannan bidiyon, wajen na maka yadda za ka siya wannan data mai sauƙi haka. Ka buɗe browser naka sai kai search na wannan website din mai suna baltopup.com. Idan ka buɗe shi ka zanna sai ka danna kan get start. Idan ka danna kan get start din nan zai nuna ma wannan page. Za ka yi sign up nan a nan ƙasa ko kuma ka yi login. Idan ka yi register ka yi login zai nuna ma dashboard naka kamar haka gashi nan. Idan ka yi founding na account naka sai ka yi scrolling ga wurin inda aka sa data. Sai ka danna kan data. Idan ka danna gashin sai ka yi selecting na network naka na MTN in kuma sauran network ne gashi nan ma duka. Idan ka sai ka danna ka type of data sai ka yi selecting na gifting. Gatan data plan kuma sai ka yi scrolling wannan gasun za kala kala. Ganin za ka siya wannan na ƙasan 10 gig plus 3 key for calling gifting data zai ma kwana 30. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon kai share na shiga wasu abokan da za su buƙace shi, sannan kada ka manta da kai following ina ni ne na ku harkokin Suleiman Usman take kuriya na gode.